Gaba sai nukunce ne a ranar 31 ga watan Yuli na shekara ta 1931 a garin Fandu da ke cikin gundumar Filinge a jihar Tilaberi a yanzu. Sai nukunce dai ya soma karatunsa ne na firamare a garin Filinge kafin ya je a makarantar koyon aikin soja ta yara da ke garin Kati a kasar Mali. Sannan ya yi makarantar koyon aikin soja ta San Louis da ke kasar Senegal a shekara ta 1987. A shekara ta 1949 ya shiga sojojin Faransa inda ya yi yaƙi a ƙasar Algeria da kuma ƙasar Indocin. Shugaba Sai Nukunce ya samu galar Sarjan Shaf a shekara ta 1957, sannan ya shiga a makarantar horar da hafsoshin soja ta Frejus inda ya fito da galar su Lieutenant a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1959. A lokacin da ya dawo a nan gida Nijar a shekara ta 1960, a daidai lokacin da kasar mu Nijar ta samu 'yancin kanta, shugaba Sai Nukunce ya kama aiki ne a ranar 3 ga watan Agusta na shekara ta 1961 a cikin rundunar sojojin kasar Nijar. Bayan haka ne daga shekara ta 1965 zuwa ta 1966, shugaba Sai Nukunce ya yi karatu na staji a makarantar horar da jagororin rundunonin sojoji, makarantar da ke zama a birnin Paris na kasar Faransa. Bayan ya dawo gida ne a ranar 15 ga watan Agusta na shekara 1966 ya samu mukamin mataimakin shugaban rundunar sojojin Nijar, mukamin da ya rike har zuwa ranar 5 ga watan Yuli na shekara 1973, a daidai lokacin da ya samu ƙarin girma inda ya kasance shine babban jagora na rundunar sojojin ƙasar Nijar baki ɗaya, tare da samun ƙarin girma da galar Laftana Kanal. A ranar 15 ga watan Afrilu na shekara ta 1974 ne ya zamo shugaban Majalisar Koli ta sojojin Nijar CMS, wacce ta ba shi damar kasancewa shugaban kasar Nijar a sakamakon juyin mulkin da ya yi ma shugaba Jori Hamani, wanda shine jagoran kasar Nijar a lokacin. A ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1983 ne ya samu galar General de Brigade, sannan kuma a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1987 ya samu ƙarin girma inda aka ba shi galar General de Division. General Sai Nukunce dai a duk tsawon lokacin da ya yana mulkin Nijar ya kasance mutum ne mai kishin ƙasa, mai son ƙasa da son aiki, mutum ne mai buƙatar ganin cewa 'ya'yan Nijar sun kwana lahiya sun tashi lahiya. Haka zalika ya dukufa sosai wajen neman haɗin kan 'yan ƙasa gabar da yamma, kudu da arewa. General Sai Nukunce ya yi ayyuka da dama domin Nijar ta bunƙasa, arzikinta ya tumbatsa, sannan kuma 'ya'yan Nijar a duk inda suka zagaya a duniya su yi alfahari, su yi murna, kuma a tabbatar musu da cewa 'ya'ya ne na ƙasa mai martaba da mutunci da kuma 'yanci. A cikin haka ne Allah maɗaukakin sarki ya karɓi abinsa a ranar 10 ga watan Nuwamba na shekara ta 1987. A lokacin Janar Sai Nukunce yana ɗan shekara 56 a duniya. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya gama rai da gafara, Allah ya karɓe shi a cikin rahamarsa. Allah ji kansa da gafara,